addu'ar da tafi fa'ida ga ta bata da tsawo ya tagammanu su'alu khairad din wa khairad dunya wanda wannan addu'ar ta shafi alheri duka na duniya da lahira wanda duk ya rike wannan addu'a to zai samu gashi addu'ar bata da tsayi Allahumma inni as'aluka al-huda wa tuqa wal afafa wal gina shikenan da yake babu wanda ya kai manzon Allah iya tsara magana manzon Allah sai ya tsara wata addu'a mai albarkan gaske yayi sharhi akan wannan addu'ar sharhi mai tsayi saboda ka kaga annabi ya karantar da mu ne yana karantar da mu ire-iren waɗannan addu'o'i waɗanda idan mun rike su za su amfane mu saboda ka wannan addu'a idan kana yin ta Allah madaukaki zai baka shiryarsa